karkiya da masoyin ki to ki saurara, karkiyar da masoyin ki dan akwai kura. Ɗauki hankalin ki sai tashi ki salura, ina biyar ki abin da ki kai mini na jura. Bar ni na yowo da ke, bar ni na yowo da ke, tunda na ce sai da ke, bar ni na yowo da ke. Je gida can sai mu zauna, ni zan rike amana, kyakkyawa zo mu zauna, da kulawa za ki shana. Yes. Na ga harkan nan fa gaba ɗaya kwana biyu ba ta garawa fa. La kwana biyu shiru ne amma duk wanda ya shiga hannun mu baya yi ko ma wa yi. Na rantse da Allah yau ko dan sa ko ne ya zo wucewa wallahi sai mun yi gaba da shi. A ko na gidanmu ne ka a daga mai kafa. Ka gane wallahi. Kai zo nan. Kamar ya na zo. Ba ka ji ana ma magana. Kawai sai na zo ba. Mai baiwa mai bayi mai zaman bakwai nan gaban duniya nan bayan duniya ta liman jika liman mai baiwa mai bayi Kai man Allah ku yakuri. Wallahi rayuwa ta ce a ciki. Mu yakuri duk wahalar da muka sha. Allah ka yakuri. Idan kuwa rayuwa ma salwantar da rayuwar ta. Wacce? Dai. Oga wannan ai abun kashe gobara ne. Ni kawai na yi mafarki ne an ban kyautar mota kuma kawai sai gobara kawai sai ta kone. Shi ne aka ce min saboda wannan abun ne babu shi ne kuma da ta shi sai nake siyo wannan abu. Uwar sa mafarkin nan. Allah ta bari. Je dai. Amma oga fa muka bar shi fa ya ci wallahi. Eh ya san ko dan balle ne kawai. Mai balle. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Me caji barka dai. Ya gari ya aiki. Yau Allah akwai wani series da yake fitowa duk ranar Asabar. Da misalin karfe 8 na dare din nan mai suna budurwa ta. Eh na san. Allah kana da shi? Akwai shi. Ai na san ba za a je wajen masu turi a shi za a tura. Yau ba tura mun. Ai bi tsana. Budurwa ta duk wanda bai kalle shi ba ai ya. Hawa. Dai so dai ke jira. Ni ma shi nake jira ka samu fa. Kai ma? Assalamu alaikum. Yau mai turi. Da Allah ga memory na ka tura tutun da ba ka zaman lafiya. Zaman lafiya. Fim din da ake tashi hankali wanda masifa ta fi yawa shi zaka tura mu. Tashin hankali kuma. Kwarai kuwa shi zaka tura mu. Tuba da mu. Sai ana neman zaman lafiya wa yake neman ta bala'i. A ga abokina ni fim din zan kalla shi zan kalla mai gida kana da shi. Akwai. Kai ma ya zaka biyo wannan ka sani ko mahaukaci ne? Baya mahaukaci lafiya ta kalau. To in ba hauka ba waye zai zo ya ce fim din da ba a zaman lafiya. Ni shi nake so mai gida kawai ka tura mun kana da shi. Kai ba dai tashin hankali kake ba. Tashin hankali nake so. Ina zuwa. Kun ga wannan? Au karba za kai? Karba za ka saboda baka da hankali? Eh? Karba za ka yi? Saboda baka sai ka karba? Mara kunya saboda baka da ta ido? Eh ana ganin ka an ga haihuwar dare. Allah ya sa shi mutsi nan. Dan mama na zuwa da gingime man akwata. Wallahi zan je Zamfara ne Alinu ya kira wanda zamu shooting din film. Wa Zamfara? To ba na gaya ma gaskiya. Kamal aboki da dan gwari suna tan an yi kirinafin din su. Dan girman Allah. Wallahi da gaske. Wallahi da wasa nake wani yan gwangwanin zan kai akwatin nan. Ka ne mu sauki. Ya ji